ladies ga tsarbar kima, gaises ga tsarbar kima, Murjanatu ta gano ku, a gani na taron boko, dan saurari kalamanta da suke ta fita bakinta. Allahu ya sa ku fahimta, wasu gayu ɗan yin bobo, masu tarin shafin ƙarya sun je mata bana shakku. A cikin wannan zamani da wakilansu na zamani. Aka mai ya lafazi album, Rabi'u Dalle mai himma, ya gagar ya gawurta. A cikin wannan zamani, ku ce wa'in zamani, ko ya kuka ce al'umma. Mazaki ma yaran birni, wani gayi wani karya, shi ko kusa baya zarya, daga nan yayi cin yayi karya. Wata rana na taso shi, daga ni na doso shi, bayan na gan shi a fili, daga nan kuma wai zai buya. Sun taru su yi mata tsari da wakilansu na zamani a cikin wannan zamani. Aka mai ya lafazi album, Rabi'u Dalle mai himma, ya gagar ya gawurta. A cikin wannan zamani, ku ce wa'in zamani, ko ya kuka ce al'umma. Aka mai ya lafazi album, Rabi'u Dalle mai himma, ya gagar ya gawurta. A cikin wannan zamani, ku ce wa'in zamani, ko ya kuka ce al'umma. Maza 'yan mata a dangare, ku kiyaye samari 'yan gari, wani ke 'yar kawalliya, sanna a sanni 'yan uwa. Wani ciwo ne a dadashi, wani ciwo ne a dadashi, in ya bashe muku kun ga kun bani. Ki bari dan Allah, ki bari dan Allah, ke ba ku wasannin ki, daga na kuka zo ne kake da wancanin ki. Faɗi in ji gare ki, ke wance ya sunan ki, waye ba ku ababen wayar katawa gare ki. Daga ranga nake kuwa ashe, daga ranga nake kuwa ashe, ke azatan ki fa waye ke da shi. Wani ciwo ne a da shi, in ya fashe muku kin ga kin bani. Abu ne daga Allah, ku gafara kai can ku tara dai guys, ilahuna kallon ku. Ji baban binta na binta dije da dije, maza 'yan mata a dangare, maza 'yan mata a dangare. Aka mai ya